Masu bibiyar mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna sanar da ku da idan wannan ce shigowar ku ta farko da ku yi mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ku samu sabbin shirye mu da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking akan wannan bidiyo domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwar. Ina neman taimako, miji baya iya gamsar da ni, yaya zan yi? Ina da matsala ne da yake damuna, nake son na faɗa maka ko za ka iya bani shawara. Ni mace ce mai matuƙar sha'awa, don haka bana samun gamsuwa jima'i idan har ba an sadu da ni ba kamar sau 5 zuwa 6 a kwanciyar jima'i. Shi kuma mijina baya wuce sau 1, shi ma baya wuce lokuta ko kuma mintuna 10 zuwa 15 yake kawowa, wanda daga nan lokacin ba zai sake jin sha'awa ba sai bayan awanni 3 zuwa 4, wanda hakan yana jefa ni cikin wani yanayi. Kuma gashi ina matukar son mijina, don Allah menene mafita? Amsa: duk wanda baki faɗa min lokacin da matsalar take soma ba, bayan wani lokaci da yin auren ku ne ko kuma tun da kuka yi aure haka yake. Idan tun daga kuka yi aure haka yake, to yana da matukar wuya ya sauya, sai dai kina iya zama da mijinki naki ku tattauna akan lamarin. Idan haka kuka je ku ga likita. Idan kuwa daga baya ya soma, to akwai wasu matsalolin da sukan iya jawo hakan. Idan yana da wata matsalar da ta tsaya masa a rai ko kuma yake damunsa, wannan na iya sawa ya kasa gudanar jima'i kamar yadda ya saba. Haka kuma gajiya na taka muhimmiyar rashin sabon hutu kuma ya afkawa yin jima'i, shi ma yana iya jawo wannan matsalar. Yunwa ita ma matsala ce da ke iya yin sanadiyar yin zuwan kai ga maza. Don haka wannan yana iya canzawa da wadda yake da idan zai cite damuwa a zuciyarsa a lokacin da ya tinkaro jima'i, ko kuma ya tabbatar kamin gudanar da jima'i ya tabbatar da cewa ya samu hutu sosai bayan ya tinkari jima'i da gajiya ba. Hakanan kuma da akwai wasu ƙwayoyi da suke bunƙasa hormone na jikin maza, ya ƙara musu sha'awa, yana iya amfani da su. Sai dai kuma yana da kyau ki gane cewa yawan saduwa a jima'ance ba shine gamsuwa na jima'i ba. Ana iya samun saduwa da ke sau 100 amma ba za ki gamsu ba, sai dai ki gaji. Hakanan kuma ana iya saduwa da ke sau 1 cikin mintuna 5 ki samu gamsuwa. Shi gamsuwa na saduwa bayan jima'i kamar ma'aurata su yi wa junansu, sai dai kuma ɗaukar lokaci ana gudanar da wasannin motsa sha'awa, shi ma yakan iya taimaka wajen da ba ta saurin biyan bukata. Don haka mijinki ya ɗauki tsawon lokaci yana miki wasa kamin ya sadu da ke. Wannan shine iya fahimta ta da kuma shawarar da zan iya baki. Sai wata shawaran da zan iya baki ga mata akan haka. Matsala na farko da ke samu har a mace ta ji san ba ta samun gamsuwa lokacin jima'i ita ce ba kya son jima'i. Wannan ita ce babban matsalan farko. Saboda haka ya zama dole ki sa wa ranki son jima'i ko da ranki baya so. Hakan nan za ki yi haƙuri ki sa a ranki son abin da in dai kina son ki ji daɗi kamar sauran mata, ki sawa a ranki cewa wannan jima'i Allah subhanahu wa ta'ala ne tanadar da shi ne ga ma'aurata don su ji yadda junansu daɗi, wanda ba irin na mazinata ba. Matsala ta biyu: kafin kawo mani mijinta ke riga ta kawowa. To yadda za ki magance wannan matsalar ita ce wasannin da kike masa a lokacin da azzakarinsa ke cikin farjinki, sai ki sassauta. Idan kika ji yana alamun yin inzali, fitar da mani, sannan ki tsayar da shi. Shafar da kike masa a wannan lokacin, kina iya saka masa nonaki a bakinsa ya dinga tsutsa yana wasa da shi a bakinsa. Yin hakan zai taimaka miki ki inzali
fidda mani. To idan kika ji alamun ke ma za ki kawo, to ki kokari ku kawo a tare, sai ki ci gaba da murza nononsa kina liliyarsa da tsakiyar tafin hannunsa, kuma ki ci gaba da kukan kisa kina nuna masa cewa kina jin daɗi sosai. To hakan zai taimaka ku kawo a tare, kuma irin wannan kawon a tare ya fi sa a ji daɗi mai ruɗarwa a rasa ma a ina kuke. Idan kuma kin yi ƙoƙarin ki kawo baki kawo ba har ya riga ki kawo, to sai ki dan ci gaba da masa wasanni don ki farfado da kuzarinsa. Hakan zai sa ya ci gaba da yin motsi da azzakarinsa a hankali har sai kima kin kawo. Ko da ba zai motsa ba, idan ya bar azzakarinsa cikin farjinki bai cire ba, hakan zai taimaka miki wajen kawo. Kuma musulunci ya yi wa maza umarni da cewa idan matarka ta riga ka yin inzali to ka sauka ka kyale ta, amma saboda yi wa maza adalci sai kuke kyale su ci gaba har su taimaka musu su ci gaba. Don haka ku tutar da, saboda idan namiji bai yi inzali ba baya sauka a kanki, mani zai iya haifar masa da matsala kamar haka: ciwon ciki, ciwon mara, bullewar ciki. Duk wani guri da kika san idan mijinki ya yi miki wasa da shi kina jin daɗi, to ki ga ya masa. Idan baki gaya masa ba, to sai ki kawo hannunsa ki nuna masa cewa ya yi wasa da gurin, ki masa kurma. Hakan zai fi saka ku a rayuwar farin ciki da annashuwa. Allah ka samu amfana da abun da muka ji, Allah ka datar da mu.